Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ka ɗauki gatari ka tafi daji ka saro itace ka zo ka kasa a gefen titi ana cewa malam mai sai da itace ko alhaji mai sai da itace ya ce ya fi maka daraja da ka ɗauki kwano ka tafi bara. Ya fi maka daraja da a ce kana bara ƙara a kira ka mai sai da itace da a kira ka mabaraci. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk mutumin da yake yin bara bai shiga hali uku ba to duk abin da aka bashi an bashi wuta balbal. Hali na farko a ce tattalin arzikinka ya karye abin da zaka ci ma baka da shi to zaka iya neman taimako har ka samu abin da zai rike ka, ko wata gobara ta same ka ko wata musifa ta faɗa maka aka ce kai irin mutum ya ƙone jarinsa ya ƙone bai da komai, ko kuma ya raba wata rigima da ake tsakanin wanda wani ta kuɗi ya ce to na ɗauki nauyin zan bada kuɗin sai ya rasa kuɗin da zai bayar to zai iya neman taimako ya karɓi kuɗin ya bayar. Ya ce amma ba haka ba kada mutum ya zama mabaraci. Dai kun ga sana'ar bara yadda ta kai mu, sana'ar rashin aikin yadda ta kai mu, ‘ya'yanmu sun zama mashaya, sun zama masu ƙwacen waya, sun zama masu tara hanya, tun ana yin abin da sanda aka koma da gora aka koma da wuƙa. Yadda muka zubar da yaranmu gashi wasu na tsinta, an sace yara ɗaruruwa dubunnai. Ga kwanan nan kotu ta samu wasu mutane sun ɗebi 'ya'yanmu sun kai su wani yanki, an yi nasarar a samo yaran a wani gida an tattara su da yawa. Kotu muna godiya ga wannan kotu da ta yanke shekara 105 ga babban ɓarawon da ya ɗeba mana 'ya'ya akan titi. To amma laifin waye? Laifin ɓarawo ya ɗebe mana 'ya'ya, laifin mu mun saki 'ya'yan. Ko akuya gare ka ya kamata kai mata turke, ko balle ɗa mutum ka zubar da shi akan titi. Saboda rashin sana'a, rashin aikin yi, rashin ilimi ya jefa mu cikin halin ƙaƙanika yi. Saboda wannan nauyi ne da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kowa sai Allah ya tambaye shi akan ƴaƴansa, maza ko mata, yara ko manya. Mu tsaya mu kai su makaranta, mu koya musu ilimi. In ko ba za ka iya kula da su ba, to ka je kai family planning. Ka rage haihuwar. In ɗaya za ka iya ka tsaya a ɗaya, in biyu za ka iya ka tsaya a biyu, in uku za ka iya ka tsaya a uku. Amma ka